kashi na 33. Ya dubi uwa ne yana faɗin yar Mustapha yana miki ƙarya, ba zai aure ki ba ko kin nutsu ko baki nutsu ba. Ki cire wannan a zuciyarki. Shi mijin mace ɗaya ne, Jidda kawai. Alƙawarin da ya miki na magana zai aure ki, idan kin shiru shi ma babu. Ki ɗauki kayanki ki je gidanku ki zauna da iyayenki. Idan kin ga dama kada ki nutsu, kanki kika cuta da iyayenki, kuma ba mai auren ki haka. Is better ki dawo cikin hayyacinki ki san me kike. Duk maganar da yake uwa na ido ta zuba masa, bata ma taɓa tunanin ya ji Hausa haka ba. Shi kuma waye, ina ruwansa da soyayyar ta da El Mustapha? Ko dai son ta yake ya zo ya raba ta da El Mustapha dan ya aure ta. Idan kuwa haka ne za ta amince da. Ya kasa mata tunani yana faɗin, dai na kallo na haka, ashe baki da kunya? Idan har zaki tsaya kina kallon tsakiyar idanuna? Uwa na ta sauran sun koyar da kanta ƙasa, zuciyarta na bugawa, kamar ta fashe da kuka take jin. Ikram ta ce amma na ji daɗin wannan abin, dan ba zan iya zama da wannan yarinyar ba, zan karya mata kafafuwa. Da a zo ana aikin da na sani, kwanda ta bar gidan nan, in ma gidanka za ta je ta zauna, wannan tsakaninka ne da Jidda, babu ruwana. Dr. Mira ya ce daga nan gidan ubanta za ta je, ko Jidda ba za ta gani ba. Ki fito da naki mijin ki zo ni zan miki aure, in kuma baki da shi, ina da wani dogari nawa da ke neman matar aure. Matar shi ta rasu sai na haɗa ku, ai ba wani abba ne ba, amma ke ba kya cin kunya. Ki dawo kina son mijin Jidda? Jidda da kika so kashewa, ki raba ta da duniya saboda mijinta da ta rufa miki asiri ta baki kika aura? Kika sa aka naka sa mata kafa? Duk ba kya jin nauyi da kunyarta a yanzu? Kin manta da wannan? Shi wannan mijin naki da kike son koma masa, jininsa fa kika so kashewa a gaban mahaifiyarsa. Kin san zafi da raɗaɗin da uwa ke ji a zuciyarta a duk lokacin da wani abu ya samu ɗan cikinta. Idan har ba kya son jinin El Mustapha, ƙarya kike kice kina son sa. Ina jijje da tare aka rene ku, kuka taso cikin gida ɗaya, ƙarƙashin iyaye ɗaya. Ta rike ki da amana, tana zaune da ke da zuciya ɗaya. Amma kika iya mata wannan ballanta na El Mustapha da biki haɗa komai da shi ba? Kenan shi ma idan ya ɓata miki rai, wata rana za ki sakawa a kashe shi. Kuma saboda Allah dan baki da kunya da imani, ki dawo kina son mijinta. Hala ita ba ta da zuciya a jiki ne, ko an gaya miki dutse ce ba ta son mijinta. Kin zo kina saka damuwa a tsakaninsu. Kina son raba mata da miji, kina so ki raba farin ciki da soyayya saboda wata bukata ta ki ta banza. To ba za ki aure sa ba, kuma El Mustapha ba zai aure ki ba. Duk abin da kika ga kin ma iyayenki sun zuba miki ido, kina ganin kamar sun kyale ki ne, to akwai wannan bakin cikin a zuciyarsu. Naki wanda ko ba su fito sun gaya miki ba, yana damun su a zuciya saboda ke jinin su ce bayan da za su iya da ke. Da haka ki je ki neme su gafara, ki kuma je ki nemi gafarar Jidda, domin mace ce mai haƙuri. Da a ce kin tsaya kin nutsu tun farko, wallahi za ki ji daɗin zama da ita. Kuma El Mustapha har yanzu yana mijinki, amma kin yi sake da wannan damar, kuma ba za ki taɓa samun sa ba. Kuka sosai uwa nake tamkar ranta, san ba ta da natsuwa a tare da ita. Hankalinta ya tashi sosai, tana ji tana gani Anti Ikram ta je ta fito da kayanta. Suka fito da ita, sai ga Yusuf kanin mijin Anti Ikram. Yauwa Yusuf, zo ka kai uwa na gida. Ya ce a Anti Ikram, ina da wani uzuri ne, ba zan iya zuwa har wani gari yanzu ba. Ki haɗa ta da direba. Ya gaisa da su Mira ya cike abinsa. Uwan ta bisa da kallo. Mira ya dubi El Mustapha, kai kuma mu je gida inda kanwata na yi mata hukunci a gabanka. In ta kama ta rike ka da kanta. Uwan ta tsira wa Yusuf ido cikin mamaki. Yusuf ɗinta ne fa, Yusuf ɗin da ƙawarta Suri ta yi sinacin ta aura. Ashe ƙanin mijin Anti Ikram ne, amma bai taɓa gaya mata ba. Shi yasa ta yi mamakin yadda aka yi Jidda ta san Yusuf, bai gane ta bane komi. Ta yi saurin shan gabansa tana kallonsa. Haba Yusuf, baka gane ni ba? Ni ce fa uwa na masoyiyarka, ko ka manta? Dan Allah kai haƙuri ka yafe min, ni da ma ka nake so wallahi. Duk wurin suka zuba masa idanu. Mira ya ce wannan bata san wanda take so ba kenan. Mijin kanwata shiga mota mu je kafin mai martaba ya ankara da bana gida. Suka mance Ikram sallama suka fice. Yusuf ya dube ta, idan ya ce baya son uwani ya yaudar zuciyarsa, because ita ce first love ɗinsa. Sun fara soyayya da ita a school har Jidda ta san da maganar su, amma bai taba gaya wa Anti Ikram a lokacin ba saboda ya san yanda ba su kaunar yarinyar. Uwani ta cuce sa, ta guje sa saboda El Mustapha, shine yau take dawo masa saboda aurenta ya mutu. Ya ja dogon tsaki cikin takaici, ya raba ta gefen ta ya shigewarsa. Anti Ikram ta shige tana faɗin idan kin tashi ga direba nan ya kai ki, in kuma za ki tsaya kwaɗayin maza ne to, tunda ke kowa ma so kike yi, banza ta shigewarta. A sanye uwan ta shiga motar jikinta babu ƙwari, haka take jin wata nadama na ratsa zuciya da gangar jikinta. Sau biyu tana samun dama tana kubce mata. Me yasa haka? Tabbas har da haƙƙin iyayenta. Ta san bata cancanci Jidda ta yafi mata ba. Ta aikata babban kuskure a rayuwarta. Ina ma hannun agogo zai dawo baya? Da ta canza rayuwarta da zamantakewar zamanta da Jidda. Amma ta sani a yanzu abu ne mai wuya Jidda ta ƙara yarda da ita.
lalle irin Mustapha ya mata nisa kuma ba za ta taɓa samun irinsa ba. Sanda suka iso gida direba yana ajiye ta juya ta ɗauki kayanta ta shige cikin gida. Kuka take sosai sanda ta tozali da iyayen nata zaune a falo. Ta zauna tana kallon su Hajiya da Abba. Ku yafe min, ni dai na ga ta kaina, ko yanzu na ga rayuwa kowa baya so na a duniyar nan, kowa bakin ciki yake min. Suna ta cewa na canza halina, ya zan yi na canza Abba. Duk suka mata shiru musamman ma Hajiya da har yanzu bata huce haushinta ba. Uwan ta ci gaba da faɗin, shine suka kira ni naje aka haɗa ni da wani bature dan bakin ciki. Wai El Mustapha ba zai aure ni ba sai dai ya haɗa ni da dogaransa, kuma shi ma ɗin idan aka bincika so na yake, kawai dai yana min bakin ciki ne. Ta matso kaɗan kusa da Abba, dan Allah Abba ku yafe mu, ko na gaske a rayuwata. Duk na sa buri abu baya kasancewa sai dai ya lalace. Bana ganin haske a duk al'amarina. Ni na gane har da haƙƙinku da na anti Jidda. Ku yafe min Abba. Hajiya dai bata ce komai ba, amma Abba ya ce Allah ya shirya ki, ya sa ta gane abin da kike kina kuntatawa iyayenki. Wani ta duba Hajiya tana faɗin, Hajiya kin yi shiru, har yanzu kina min baki. Bata ƙarasa ba ta ji saukar mari a kuncinta. Ashe baki da mutunci ban sani ba, cewar Abba yana kallon ta a fusace. Iskancin ya kai har ki kalli mahaifiyarki, ki ce tana maki bakin ciki. Bakin ciki ya fi duk wanda ta kawo ki duniyar kika bijire mata. Ya janyo wayar kebul a fusace. Wani na ganin haka ta soma roƙonsa tana ba shi haƙuri. Abba ya soma dukanta yana faɗin, dama ba na barki bane ba, jira nake yi har mahaifiyarkin ta dawo na yanke miki hukunci a gabanta akan rashin kunyar da kike wa mutane. Tun na gane iskanci nake damunki. An ci kuɗi na kawai asibiti, ba wata lalura da ke kanki. Ya soma dukanta sosai, babu ji babu gani. Hajiya yana zaune har wani sanyi take ji. Yau an yi mata maganin uwa ne. Gaskiyar Abba, abin da uwa na iskanci ne. Tunda har ta san ta rufe bakinta da hannun, kada ta faɗi abin da zai ƙara tunzura sa. Banda gurnanin kukanta, babu abin da take ji a falon. Hajiya tashi ma ta daga falon. Abba kuwa sai da ya gaji dan karan kansa. Lokacin uwani ko ƙwaƙwaran motsi ta kasai. Kukanta kuwa har ƙofar gate ana jiyo ihunta. Duk jikinta yayi tsamin duka. Tana kwance tana mai da numfashi. Yanda suka bar Jidda haka suka dawo suka same ta zaune a falon. Wannan karan Alhamu na kwance a jikinta yana cin apple ɗinsa ne. Mira ya zauna yana kallon El Mustapha. Wannan hannun da kake makalewa haka, me ya same sa? El Mustapha ce kanwarka ce ta man wannan raunin wajen kishi. Amma fa ta kyauta. Mu ga hannun? El Mustapha ya ki bada hannun yana faɗin an riga da an duba min, ka bar shi haka. Ya duba Jidda yana faɗin very soon. A fiye da Rumaisa za su shigo Abuja biki. Idan sun zo El Mustapha please take her to them. Already zan masu magana a kanta. Za su kai ta inda Ami da mai martaba. Idan yaƙi ki kira ni Jidda. Serious ba za ki ji daɗi na ba. El Mustapha ya ce to yayan Jidda sai me kuma? Sai maganar wannan yarinyar kuma, ba dan na isa ba, amma ina roƙonka ka fita hanyar yarinyar tunda ba aurenta za ka yi ba. In ma taimaka mata za ka yi, Jidda shall be the first person da za ka fara gayawa. Idan bata amince ba ka bar ta, in kuma ta amince mai sauki ne. She is your wife, your life partner. Share your secret with her. Na san tana da sauƙin kai, za ta fahimce ka. Jidda idan ta zauna da Afiya ta gaya mata wasu sirrika, believe me, sai ka raina kanka. Ni kaina mulki na da sarautata a waje take kawai, amma da zarar na shiga gida mun yi two eyes da Afiya, to ita ce sarkin. Sai ka yi mamakin duk ranar da ka gan mu a tare. El Mustapha ya taɓe bakinsa bai ce komai ba. Jidda ke ma you have to be respectful to your husband. Duk abin da ya maki ku zauna ku fahimci juna. Idan shi ne ba shi da gaskiya, you let him know. Ba sai wani ya ji a waje ba, sirrin ku ne. Idan kuma ke ce baki da gaskiya, ki gaggawar ba shi haƙuri. Mijinki ne, aljannar ki tana gurinsa. Ki masa biyayya idan ya bada haƙuri. A yi haƙurin don zama ya yi daɗi. Na tuna sanda mai martaba ya aura min Afiya. Babu abin da yake cimma a koda yaushe. Na rike ta hannu biyu, na yi haƙuri, na yi haƙuri. Ban gane haƙurin da yake magana ba, sai bayan tafiyar Afiya wanda a lokacin ganewar ba ta da amfani a gurina. Ki daina rufe kanki a ɗaki. Akwai irin fushin da mace ke yi wa namiji wanda ke ɗaga hankalinsa ya kuma ruɗa sa, ba sai ta hanyar rufe ƙofa kawai ba, domin za ki iya cutar da kanki a ciki baki sani ba. So on behalf of El Mustapha, ina ba da haƙuri a yafe masa kuskuren da ya ba zai ƙara ba. Please ƙanwar Mira. Murmushi ta sun koyar da kanta ƙasa ba tare da ta yi magana ba. Kai kuma idan ka ƙara maimaita irin wannan, zan ɗauke ka ne da kawai mai martaba. Ni na ga kamar ma Jiddan ba ta haƙura ba. In kuwa haka ne gaskiya dunduzan ta yi maka har sai ta buɗe baki ta ce ta haƙura. Dariya ta saboda cewa El Mustapha yana kallonsa. Ya ce jikinmu ba ɗaya ba, sai dai ka ji wa hannunka ciwo. Dr. Mira ya tashi cikin wasa yana faɗin, bari a gwada a gani.
idan na fara ba zan bari ba har sai Jidda ta ce ta haƙura. Mustapha ce to shikenan in dai akan Jidda ne zan jure komai idan har za ta saki fuska ta daina fushi da ni. Da na fara gaske Mira dukan Mustapha zai yi a baya ta carab ta ce yayan mu ai na haƙura fa. Cikin dariya ce ai da kin bar ni na yi masa koda ɗaya ne ashe dai kina son sa haka. Mira bai bar gidan ba sai da ya ga ma'auratan sun saki jiki da junansu sosai kamar babu abin da ya haɗa san. Har Jidda ta yi masa abubuwa sosai na ci sai murna yake domin wani abin ma bai san da shi ba. Ya saki jiki sosai da su kamar da sun saba da juna. Sanda zai tafi Mustapha tsadajjiyar shadda guda 2 ya bashi ya kai wa mai martaba. Sosai Mira ya nuna farin cikinsa ya masa godiya. Amira ya shiga mota Mustapha ya sunkuya yana kallon sa da murmushi. Kar ka manta idan har kana son twins ka dage. Ka ce Afiya ta dage, nothing what comes easy. Mu ma sai da muka dage. Mira dariya yana faɗan zan baka mamaki kuwa. Trifir zamu ni da Afiya insha Allah. Allah ya kawo masu albarka cewa Mustapha. Amin Mira ya amsa cikin murmushi. Shiru Mustapha yana kallon yadda Mira ya haɗe fuska tun bayan fitowarsa inda masu tsaronsa. Kamar ba shi bane suke dariya da shi a yanzu. Ya ɗaga masa hannu sanda suka fice. Yana shiga falon ya rungume Jidda sosai. Yana sauke numfashi. For only yesterday Jidda. Kin san yadda na ji kuwa? Ta janye jikinta tana murmushi. Arham is watching us. Ya juya yana kallon Arham. Yaron ko ya yi masa ƙwar da ido kamar na Sadiya. Mustapha ya nufe sa yana faɗan I hug mom, let me hug my Arham too. Arham ya soma dariya sosai lokacin da Mustapha ya cira sa sama. Dadi saura Aryan shi ma ya ce baya nan sai ya dawo tukunna. Ai Rafa, Arham ya faɗa yana kallon sa. Mustapha ya zauna yana faɗan tana barci sai ta tashi. Yaran zamani kenan. Duk abin da kake idanun su yana kanka. Iyaye sai an dage an kau da ido. A gurguje, a cikin wata 2 abubuwa sun gudana ko in ce sun faru. Ciki kuwa har da engagement ɗin uwa ne. Ku tambaye ni da waye ba za ku ji a bakina yanzu ba. Amma fa babu laifi tun dukan da Abba ya mata abubuwa sun ragu sosai daga uwa ne. Kullum Abba yana hukunta ta a cikin gidan komai ita ke yi. Ya sallami mai aikin ta dawo wata irin sai kun yi mamaki duk da ba duka aka natsu ba. Akwai ɗan rawar kai tukunna. Haka ya ɗauke ta ya kai ta Islamiyya ya haɗa ta da wani malami duk ranar da bata je ba ko ta wani abin Allah ya wadare a cikin makarantar. Ya mata duka sosai kada ya dablin girmanta. Wani bata dauki wancan da gaske ba sai ranar da ta faɗa da wata aji akan biro kuma ita ce bata da gaskiya saboda an gyara mata. Ta karbi biran ta karya tana faɗan idan akwai uban da ya tsaya maki ya zo ya ce na biya. Ai ko a ranar ta da ku ko da ta je gida tana kuka babu wanda ya kula ta illa girki da aka ce ta dora. Tun daga lokacin take tsoron ta nemi wani da faɗa kuma ganin yadda yake takura mata akan karatunta ya saka ta mai da hankali. Dalilin hakan Abba har kyauta ya yi wa malamin domin ya ƙara jin daɗin kula masa da uwana. Bari mu leƙa amaryarmu Banan. Banan an yi kyau ta kwantar da hankalinta sosai. Ta rungumi mijinta da hannu biyu. Kulawa da soyayyar da take masa ba ta son ko kaɗan mace ta raɗe sa. Shi kansa ya ji daɗi sosai samun soyayyar Banan. Tana da hali mai kyau kuma tana da biyayya akan duk abin da ya umarce ta da shi. Bugu da ƙari tana girmama 'yan uwansa sosai. Ya yarda Banan renon Jidda ce. Kuma yana roƙon Allah ya sa ta ɗore a hakan. Akai-akai take ziyartar Jidda. Ita ma Jiddan tana zuwa babu laifi. Suna zumunci sosai duk abin da ya shige mata. Duhu tana gaya wa Jidda ta wayar mata da kai. Flashback. Yusuf tun da ya ga uwani a ranar ya rikice dama tuni ya daɗe da sanin ta bar gidan Mustapha. Yana da labarin duk tobarar da ta aikata. Ranar Sudu ta kasa gane kansa har ta shiga damuwa. Uwani nake so na aura Sarayya. Wace uwanin? Ta tambaya cikin tsananin mamaki. Ya ce uwa na ƙaurki mana kai haba cabɗi wallahi baka isa ba da ka san kana son tun farko me yasa ka aure ni ka tuna fa kai ne ka roƙe ni na aure ka saboda cin amanar da uwa na ce maka na amince na aure ka saboda kyawawan halinka da kuma haushin abin da uwa na ta maka amma me yasa zaka min haka shekara 2 da watanni da auren mu zaka ce zaka min kishiyar ma irin uwa ni ballagaza mene maka Yusuf hankalinsa ya tashi sosai ya matso kusa da ita da sauri ganin yadda take kuka ya ce wallahi Sarayya idan na ce maki bana son uwani na miki ƙarya ita ce mace ta farko da na fara so duk hukanta haka nake son ta tunani wata rana Allah zai shirya ta idan maka yi aure sai na gane daga baya uwani Mustapha take so kanin matar yayana ban gaskata ba sai bayan ta aure sa na shiga damuwa da tashin hankali sosai lokacin shine dalilin da yasa na aure ki saboda ni ma na bakanta wa uwani kuma ke da kanki kin gaya min yanda kuka yi dalilin haka har kuka samu sabani amma wallahi ina son ki Sarayya ba daɗin baki ba kuma ba wai ina gaya miki ne dan ki yarda da ni ba
har a cikin zuciyata a yanzu na fi son ki akan san da na yi wa uwani a baya. Ni kawai dai ina so na aure ta ne. Ta share hawayenta ta tashi tana faɗan, shikenan, ba zan hana maka auren face love ɗinka ba, sai dai ni ba zan zauna da kai ba. Ba zan zauna ne kishi da wannan mahaukaciyar ba. In dai har uwana ta iya cutar da anti Jidda saboda El Mustapha, tabbas ni kona ni za ta yi saboda kai. Dama tana jin haushi na tsab, za ta iya saka a kashe ni. Ba zan zauna ba, sai ka sake ni.